masu ƙarya sunna mutanenmu ga su yanzu dai har yanzu bashin nan na hadisi 10 yana bisa kansu ba wai magana hadisan da muka taba ja kafin lokacin tafsirul qur'ani bil qur'ani guda 100 ba a'a muna magana daga fara tafsirul qur'ani bil qur'ani mun ja hadisai su ma nan sun fi ɗaruruwa to amma ga guda 10 muka ware muka ce muna neman ku kawo mana fassarar su gaskiya ne abu ya gagara sai gararan ba suke suna yawace ko ina sai dai a ce suna da taro wuri kaza za su ƙara yin taro wuri kaza taro bai hidda ku magana ne na ku zo ku bada amsa waɗannan hadisan guda 10 shine kawai magana to yanzu gararan ba da kuke yi ni yawo nake yi duk wannan wutar da nake baku fa gari ɗaya nake kuma wuri ɗaya kan kujera guda zanne wannan kujera bisa ita ne gaskiya ne ku kuma kuna ta gararan ba kuna yawo sai da ce muna da lakca wuri kaza za mu je wuri kaza za a yi kaza kujerar nan kaga ta kwara daya kanta nake ba ku wuta saboda ku tuba kawai in kuma kuna da magana ku kawo hujja ga hadisan nan guda 10 ku warware su gaskiya ne kuma inda suka samu matsala da yake sun san aiki na muƙabala duk wanda ya sani kan muƙabala ya sani kuma muƙabala ta gaba da gaba ga muƙabalolin nan kan intanet muna ta gwabzawa da mutane to wai sai suka shigo su yi ta'addanci ta hanyar muƙabalai sai ko suka nuna ma kurciya baka Allah ya tona su nan ganin suka zo suka yi gangamin taro suka ce ya kamata a tara kuɗi a sai bindiga a zo a yaƙe mu a kore mu daga gari wai kuma waɗannan mutane wasu suka dawo cewa ya kamata a zo a zama muƙabala ka ce min zaka sai bindiga kuma in yadda mu zo mu zanna mu muƙabala ni mahaukaci ne har abadan duniya ka ganni dai da ɗan ƙungiya zanne za mu yi muƙabala haƙƙin mutu tunda Allah ya sanar da ni gashi ƙarara kun tona ma kanku asiri kuka faɗi kuka ce za ku sai bindigu sannan ya kamata a kore mu daga gari sannan kuma ku dawo ku ce wai a zo a zanna a yi muƙabala wane ku saboda sun bi wacce hanyar sun gane ba za ta yi bari su biyo ta hanyar ta'addanci shi yasa midiya ce ga ta nan ga dalilai muna turawa ku turo na ku mu gani ina fata an gane dan ta'adda ya zai hada in zai zanna ni da dan ta'adda ni ba mahaukaci ne saboda haka in bai zo da bindiga ba ya zo da bamu saboda cewa suka yi wa ai tanadin bindiga da hujja kenan in aka sa hujja ta ki bindiga ai za ta yi wai ai tanadin bindiga da hujja saboda haka kun riga kun nuna ma kurciya baka wannan bashi kar ku yadda ku mutu da shi bashi ne na hadisai 10 ku gama gararan ba da yawace duk inda za ku yi taro ku je ku yi shi amma bashin nan na bisa kanku na hadisi 10 kuma ku sani duk inda kuka je kuka tsuguna in ba ku warware wannan hadisan guda 10 ba kun yi aikin banza kuma kun yi kunya na fata an gane to magana ta biyu alaramma